Baba gida dangi sai ka faɗa mana yanayin da kowa yake ciki. To a ƙarshen wannan zagaye na biyu da aka fafata tsakanin wannan ƙungiyoyi guda biyu inda Youth for Resolution ke da maki 8. Inda ma mai saya ba ta maki da maki 8. Idan kuma aka haɗe su Youth for Resolution suke da maki 13. Inda mai saya baki da maki 12. To masu kallon mu ajiyar da wannan fafata ta kasance don zamu iya cewa zagaye na biyu ya ɗau zahi an yi tafiya kunnen doki har zuwa ƙarshe ne. Amma duka kuma a ƙarshen sakamakon sai nuna cewa Youth for Resolution ne Allah ba nasara a wannan fafatawa da aka yi tsakanin su a wannan sati. Kuma muna jinjina ma dukkanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu na lokacin da suka ba su domin wannan fafatawa da su Youth for Resolution da kuma mai sahiba Penny Production. Muna fatan su ƙara abin da saboda kuma da sauran wasanni ko kuma fafatawa uku gaba ne. Muna fatan nasara da dukkan su gaba daya. A madadin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu da kuma waɗanda suka taimaka mu wajen amsa tambayoyin da aka kasa, da fata lasin da jagorancin wannan shiri tare da abokan aiki na baban gidan dangi da mai kula da maki na Yusuf da kuma daraktan wannan shiri Abdulrazak Raji da mataimakiya ta wannan shiri Hajiya Jamila Yusuf Muhammad da kuma sauran injiniyoyinmu da masu ɗaukar hoto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.